Thomas Kallo kamar yadda kuke gani ga wata dabban nan ne ta hadu tsakanin Sakwara Shagon Abu daga bangaren arewa Shagon Kosi Laye daga bangaren kudu Shagon Kosi Laye shi ne mai huda wando Sakwara Shagon Abu shi ne mai bulan wando daga bangaren arewa rauni kara da kaji Allah shi ke yi ba ruwa ko ba ta zo Allah shi kawo ta a kare dabban nan ne Thomas Kallo Thomas Kallo ga dai turmi na biyu nan an dawo tsakanin Sakwara Shagon Abu shi ne mai bulan wando daga bangaren arewa Sakwara Shagon Kosi Laye mai bulan wando da dada daga bangaren kudu ga dai dabban nan da suna tsake sare rauni karaya targaje Allah shi kiyaye fatuwa ko ba da Allah shi kawo ga dai dabban nan dai masu kallo kuma yanda kuke gani dai Shagon Kosi Laye da Sakwara Shagon Abu Thomas Kallo dai kamar yadda kuke gani dai ga dai damban nan dai tsakanin Sakwara Shagon Abu da Shagon Kosi Laye Sakwara Shagon Abu shine mai bulan wando daga bangaren arewa sai kuma Shagon Kosi Laye mai bakin wando da dada daga bangaren kudu sai an buga kan samu kudi ka kuma ta kudu yana rage yana rage ƙarfin ƙarfin da kuke gani za mu daga farko kika saboda wakilin da girma da gajin garin Kaduna wakilin kudu yana rage yana da gaje in ba za ku buga ba samu shabaya da rasu da ba su ya ba su shabaya da kuma fitar da dambar ku ya ba su ya ba su ya ba su na gida sani Thomas Kallo ga dai damban nan dai har yanzu suna ta baki kokarin su dai suna cin kuna ma kullo Shagon Kosi Laye da shi da Sakwara Shagon Abu ga dai damban nan dai ana haka kuna yana yin tarin boro karamashi ayawa ana wurin dai dai na ayawa ga dai damban nan dai Kosi Laye yana nema ya ruka Shagon Kosi Laye ya mutu ya mutu Kosi Laye ya mutu Kosi Laye ya mutu Allah to ga dai damban nan dai Sakwara Shagon Abu da shi da Kosi
aya kuma ne kuke gani da sakwara ya ce danga sangal ke kai kasa kenan ya dawo dai dai ga dai dan bannan dai masu kallo kuma a dai dai nan wurin ne ya lokon shi yake mai kallo kuma ne kuke gani ga dai dan bannan ne to dan ban ta zo karshe an raba su kallo kamen da kuke gani ga wata damban nan ta hadu tsakanin shagon dogon auta daga bangaren kudu sai kuma sha aike daga bangaren arewa ga dai sunan dai rauni karaya targade Allah shi kiyaye faduwa ko ba ta zo Allah ya kawo ta ga dai damban nan dai masu kallo Thomas kallo ga dai damban nan dai sun har ta kawo tsakanin shagon dogon auta daga bangaren kudu sai kuma sha aike daga bangaren arewa ga dai damban nan dai za su fara cinkuna makwallo kamar yadda kuke gani dai shagon dogon auta shi ne mai dogo duk kuwa bisa kan shi sai kuma sha aike shi ne mai bakin wando daga da bisa kan shi daga bangaren arewa rauni kare ya gargaɗe Allah shi kiyaye kuma yadda kuke gani shagon dogon auta yana rugawa ya fara jin hannun sha aike kenan kuma yadda kuke gani dai ga dai damban nan dai masu kallo kuma yadda kuke gani dai sha aike da shagon dogon auta suna cinkuna makwado masu kallo ba ku manta muna buƙatar ku danna wa mu san tsira ne aya shagon dogon auta ya suma a hannun sha